الحمد لله إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فالبدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار السلام عليكم ina mai matuƙar farin ciki tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haduwa a cikin wannan lokaci mai albarka wanda yake lokaci ne na Ramadan watan da muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin wayanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ubangiji ta'ala cikin kowane yini na wannan wata yana da kusan mutum 100,000 kaza da yake yantawa a cikin wannan kowane dare. Allah ka sa muna ciki wato kusan 600,000 Allah ka sa 600,000 ko 6,000 in ba na manta ba Allah ya sa muna cikin wayannan bayi Allah ya taimake mu. Kuma ko akwai wani abu da ya halatta ga mai azumi ko akwai wani abu da ya halatta ga mai azumi yayi cikin wannan wata kila saboda wahala ko don jin sanyi an binda in yayi shi babu laifi babu laifi malumin mu ma na fiqh sun tafi babu laifi ga mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci yana dauke da azumi ya je wajen arwala sai da aka samu galibi na wani abu ya gwabce ya wuce mishi ai wannan ba zai karya mishi azumi ba insha Allah in ya zan wanda ya ci ya sha da mantuwa azumin shi na nan kamar yadda jumhuri na malamai suka tafi to kenan wanda shi kuma bayan mantuwa ga rinjaya kuma ubangiji ta'ala ya dauke mana abin da ya rinjaye mu bai da laifi wannan. Daga cikin irin abubuwan da idan mai azumi ya yi babu laifi mutum ya jika jikin shi da ruwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana jika jikin shi da ruwa sahabbai sun gani ya yi wannan duk baya da laifi. Daga cikin irin abubuwan da mai azumi in ya yi babu laifi kamar mi wato asawaki ko da ɗanye ko da busasshe duk ya halatta sai dai mu malikiya sun fi da son mutum ya yi da busasshe inda mai azumi ne. Me yasa malikiya kullum wasu na kirda don dai kada mutum ya je ya samu matsala saboda ba kowa ne ke iya karewa wato ga bakin shi lokacin da yake yin wasu abubuwa ba musamman tun da shi ɗanyen asawaki yana da sanyi. Malikiya saboda tsantseni suna ganin ya kamata lallai mutum ya zan yayi da busasshe mana. Kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci an ce an yi azahar zuwa la'asar to akwai maluma da ke ganin ya dace a ce mutum ya nisanci yan asawaki wannan lokacin. Ya kamata a ce mutum ya nisanci asawaki wannan lokacin amma zance rajihin da babu laifi a kansa wanda babu wani rikici ba matsala wanda shi ya fi ƙarfi shi ne ya halatta mutum shi ya asawaki ko da ɗanye ko da busashe ga kowane lokaci na ramadana insha Allah. Duk waɗannan dalilai da nake ta kawowa akwai littafi ƙarami ko kuma in ce matashi dai tun da ya kai mujalladi 4 wato sahihu fiqh sunna idan Allah subhanahu wata'ala ya baka iko kan bincika zaka ga kokarin da shi malamin mai littafin yayi insha Allah. Allah ya taimaka mana ko kuma kai kokari ka hada to da lawwali kenan kai dan malikiya ne ko minhaj talibina idan kai dan shafi'iyya ne ko kuma al-muqni'u ko karhi in kai dan hanbaliya ne ko kai kokari ka samu wato nurul idah wani matashin littafi ma daga cikin littattafan hanafawa duk kana iya ka yi ka bincika shi ko sai ka hada
in ko kana so cikin sauki to ka ɗauki wannan littafin da nema ishara da farko wannan shine don bai yiwa don na karanci malikiya kawai in zo in san dare in matse mutane in ce dole ga yadda za su yi, ba haka al'amarin yake ba. su malik ba haka suka yi ba. Daga cikin abubuwan da ba su karye azumi ya ku jama'a, idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mace tana girki, kila tana shayi ko tana son ta gane abin ya yi ɗanɗanon da ake so ya kai ko bai kai ba, ko tana miya tana ganin tana son ta gane gishiri ko magi ya ji ko bai ji ba, babu laihi ga ɗanɗanon wani abu ga baki ta hanyar a gano nauyin abin, ba ta wai ƙoƙarin ya kai ga makoshi ba, ba da wannan ba. in wannan ne a ɗanɗana a ji sai a tofe, ya halatta. Haka kuma ya halatta ga mai azumi ya yi ta kwarara ruwan ga kanshi kamar da faɗi ɗazu, ba zai kalle mai azumi ba, to ai yana ruwa, yana yiwuwa ruwa su shiga mai ga kunne, ko sun shiga ga kunne in Allah ya daba ga cikin shi za su je ba. Duk da yake akwai malaman da suka ce abin da ya sadu ta kunne ko ta hanci ko ta ido ya kai ga baki da sauransu, ba laifi dai, ya kamata mu sani. Babu laifi ga mai azumi idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ya yi sadaka da jini, wato ya ba wani jini an ɗiba, babu laifi. Babu laifi ga mai azumi idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarce shi, wato an ƙara mai wani abu na ruwa ga jiki, muddin ruwan nan cikin gaɓuɓuwa ne za a sa su ba can ga hanji ba, wato a sa wannan ya halatta, duk ba laihin da ya rusa shi insha Allah. Babu laifi ga mai azumi idan Allah subhanahu wata'ala ya nufe shi, wato yana cikin halin tafiya ta yi mai tsanani, ko ba ma fina cikin gida abin ya yi mishi tsanani ya ci abinci, saboda sauki ake so in azumi ya wuce shi kenan sai ya ci abinci. Haka kuma idan mutum ya ji alamar rashin lahiyar da ke taso mishi ga jiki, yana ganin rashin lahiyar na iya kai shi wani wuri, to shi ma nan ma sai ya dakata ya ci abinci har zuwa lokacin da ya samu sauki. Abubuwa dai da dama, kamar mutum na da azumi sai mashin ya buge shi, ko ya faɗi saman mashin, ko mota ta buge shi, ko ya faɗi saman mota, ko ya mantuwa hannun shi ya kai ga wutan nefa ta ja shi ta yi mishi wani abu, to duk wannan idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ni da abin ya sama haka, ni ji akwai alamar rauni, to ya kamata in sassauta ma kaina sai in ci abinci. in Allah subhanahu wataala ya kaddarci wata ya wuce sai in ranka azumi. jama'a shari'ar musulunci shari'a ce mai sauki, shari'a ce mai neman mutane su samu wadata ta lafiya da ƙoshin kwanciyar hankali da natsuwa a ciki. shi yasa duk abin da yake da tashin hankali to shari'a bata goyi bayan wannan ba. Allah ya taimaka mana. sai dai akwai bambanci wanda ake ƙara ma ruwa. Shin shi wanda aka ƙara ma ruwa wanda aka ƙara ma ruwa ga jiki, yaya za mu yi da shi? Wanda aka ƙara ma ruwa ga jiki, Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci ƙarin ruwan kala-kala ne. Akwai ruwan da ruwan ne, akwai ruwan da hadda abinci ciki, wato wanda dai za su taimaka ma rayuwar shi ɗan adam. To yaya irin wannan yana ɓatawa? Akwai malaman da suka ce in dai har akwai tagziya ciki, to gaskiya abinda an rajihi wannan mai rashin lahiyar sai mai wanda ake kara ma wannan ruwan ya yi kokari ya zama cikin marasa lahiya mana. yan azumi ya wuce shikenan sai ya ranka. Akwai kuma masu ganin cewa a'a ai tun da dai abinda aka ce yanzu mutumin da ya zuba ruwa, dole mutumin da ke arwala a samu wani sanyin wani abu ya kai mai ga makoshi ko wani abu, dole ne, saboda mai abu ne wanda abdaruri, wanda mutum ba ya iya kare kan shi gare shi. yana cikin abin da za mu sa karkashin almashakkatu tajlibu at-taysir. to shikenan tunda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci akwai irin wannan matsala, to ya kamata sai mu lura irin wannan wuri in an kawo. idan na ji wani malami ya je ya ce kaza, to kai an haushi in yi ta suka shi ina cewa ai menene. Kawai in na ga dama ni kuma ba haka ne ga ya fi karfi ba ga abin da nufi, ni ma sai in faɗi kaza. To wani kuma sai ka je yana cewa ai to yanzu maluma sun rarraba mana kai, ba mu san inda za mu sa kanmu ba. ƙarya kake yi. in tallar dankali kake yi, ka san wurin da ake sai da dankali na kwarai. duk yadda ka zo kasuwan 'yan dankali ta caɓe ko 'yan tumatur, iyaka kayan gwari kenan, ko kuma 'yan kifi ko 'yan mi, kai ka san wanda za ka yi ka fita. sai addini ne baka san inda za ka sa kanka ba, saboda mugun kai, saboda kasala, saboda rashin sanin ya kamata, saboda rashin sanin zafin abin da zai taimaka maka ka samu rayuwa kyakkyawa. haka kawai sai mutum ya zo ya ce ai shi yanzu ya mutum zai yi, wayan nan sun ce kaza, to kana zama me sun ka ce ma kaza? sana'a me kake yi?
ai ni direba ne. To ai wasu sun ce ba a son tukin mota, lalacewa mutum ke yi ka bari, wasu kuma sun ce ana yi. To ina ne ka binta tasu? Dan yana duniya, to ya kamata dan girman Allah ya ku jama'a mu san abin da muke ciki. Ai idan kana son neman wata yarinya, kana son ta, wasu sun soke ta, wasu sun yaba ta, ai kai ba ruwanka da wanda sun ka soke. Ai ba ruwanka da wanda sun ka soke, kai kullum abin da kake kokari ka samu waɗanda suka tabbatar ma da abin ne. Kamar yadda wato wani, kamar wata matsala ce ta faru ga wani yaro yana son wata yarinya tsakaninsu da shi da abokin shi, amma uban baya son ya bashi. Ya damu kullum abin da yake yi kenan. Ranar dai sai ya ce ma abokanan shi, jama'a don Allah ku taimaka min da addu'a kan matsalan nan. To shi ne sai wani abokin shi yake cewa to bari mu yi addu'a, yan alkhairi ne Allah ya watse shi, in kuma sharri ne yan alkhairi ne Allah ya tabbata, in kuma sharri ne Allah ya watse shi. Sai ya ce a'a ni kakkai mai irin wannan addu'a. To kaga kenan kowa ya san gaskiya. Nan ya kamata mu dakata insha Allah saboda cikan lokaci. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum. Oh